Barka mu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum a ranar yau dinnan ya kira wani taro da ya hada ministocin da ke kula da harkokin ilimi da kuma ministan kuɗi. Makasudin kiran wannan taron shine ci gaba da yin shawarwari akan hanyoyin da za su taimaka a inganta tafiyar ilimi. A ƙarshen taron dai ɗaya daga cikin mahalartan Malam Muhammadu Maidaji mai ba Prime Minister shawara akan harkokin ilimi ya yi wa abokan aikinmu 'yan jarida ƙarin bayani dangane da abubuwan da suka tattauna a kai. Shugaban ƙasa ya ɗau alkawalin cewa karantaswa ba da ilimi ya zamanto abin da ya rike na ɗai a cikin zuciyar shi wanda zai sa ƙasa ta ci gaba kuma a yadda ilimi zai bunƙasa cikin ƙasar Nijar. Shi yasa a kowane lokaci nan yau bakwai tun da aka yi tun ba a rantare ba bakwai uku kenan kowane bakwai sai mun zaka mun tare da shi duka ministrori masu kula da karanta su zaka su bashi bayani irin abin da ke nan yadda karanta suwa take tahiya da kuma duk bukatocin mushanni da yan lakwal. In aka gaya masa lokacin nan shi kuma ya ba da abin da ya kamata a yi don dai ilimi ya zamana da kyau cikin Nijar. A yau da muka gama da shi ya tambayi duka ministrori kowanne ya faɗa mishi kamar zaman mushani masu ba da ilimi ga waɗanda ke da kwainan ga waɗanda babu kuma ga hanyar da ya kamata a yi rikritansu. Nan kuma a take ya ba da umarni na yadda za a yi in Allah yarda ilimi ya bunƙasa cikin ƙasar Nijar kuma ya ɗau alkawalin cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan guvernaman zai yi sanarwa yadda za a faɗa ma duk jama'a duk 'yan Nijar da duk duniya su ji irin matakai da aka ɗauka ɗai yadda za a yi lakwal ta tahi yadda ya kamata. Daga nasu bangare ministan da ke kula da harkokin waje Hasumi Masaudu karkashin jagorancin wata muhimmiyar tawaga da ta hada da ministan da ke kula da harkokin cikin gida Alkash Alhada da ministan tsaron kasa Indatu Alkasum da kuma ministan kudi Ahmad Judut sun tattauna da kungiyar tarayyar turai domin duba magana hulɗa da ke akwai tsakanin kasar Nijar da kungiyar tarayyar turan. Saude Hassan ta hada mana karin bayani kamar haka. Wannan taron da ya hada shugaban gwamnatin Nijar da kungiyar Turai sun tattauna ne bisa ga ababe guda uku. Na farko babban tsarin gwamnatin Nijar tare da kasashen gamayyar Turai. Na biyu batun da ya shafi fannin tsaro. Na uku shine batun 'yancin rani. A gun wannan zaman taron minista mai kula da hulɗa da ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen waje Hasimi Masaudu ya ce ƙungiyar Turai da babban bankin na duniya su ne manyan mataimaka na ƙasar mu ta Nijar, kuma ya ce wajibi ne irin wannan zaman taron ya kamata a rika yin su a lokaci zuwa lokaci domin a fayyace komi a fannin ɓangarorin guda biyu. Wakiliyar ƙungiyar Turai da ta ɗau jawabi ita ma ta ce wannan zaman taron sun shi daɗin sa ainihin da sunan ƙungiyarta da take wakilta kuma wajibi ne su ci gaba da yin sa. Har ila yau ta ce a game da ƙoƙarin da ƙungiyar take yi ba za su sha da baya ba sai dai ma su ci gaba. Haka mu tunatar muku da cewar wannan zaman taron shine karo na farko a tsakanin ƙungiyar Turan da gwamnatin Nijar tun kafuwar ita wannan gwamnatin. Wasu 'yan majalisar dokoki mambobin kwamitin kula da harkokin doka da al'amuran yau da kullum commission des affaires générales et institutionnelles a turance sun isa jihar da magaram dangane da wani rangadi da suke yi a cikin kasa inda suka gudanar da ziyarce-ziyarce karkashin jagorancin shugaban kwamitin honorable Kalla Muntari. Abdurrahman Ma'azu ya aiko da wannan rahoto domin karin bayani daga can da magaram din.
Tawagar ta 'yan majalisar dokoki na kwamitin dokoki da shari'a ta kumshi 'yan majalisa guda 5, mashawarci guda da kuma sakatarori guda 2 a ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin ɗan majalisar dokoki Alhaji Kalla Mutari. Kotun ɗaukaka ƙara ta nan da magaran wato Kurdafel kenan ita ce mataki na farko na ita wannan ziyara inda ta tantamna da shugaban kotun mai shari'a Malam Alaseni wanda ya yi wa tawagar cikakken bayani akan ayyuka da suka rataya a wuyan wannan koti da kuma irin matsalolin da suke fuskanta da kuma irin shari'o'i da suke yi lokaci zuwa lokaci. 'Yan majalisar dokokin sun nemi jin yaya ake zartar da sabon tsari na ofishin ministan shari'a musamman ma doka mai lamba 2018-37 da ta ba da damar kirkiro da sabbin koti domin kawo sauki a fannin shari'a. Dalla-dalla mai shari'a Malam Alaseni ya yi wa ita wannan tawaga bayani akan yadda wannan kuduri yake ciki a nan da magaram. Daga nan sai tawaga ta isa babbar koti ta nan da magaram tribunal kenan inda ta tantauna da shugaban kotun gatan jama'a da kuma juju mai rattaba cikakkun takardu da ake cima garfiya an shef. Dukansu sun yi wa tawagar bayani akan irin ayyukan da suke gudanarwa da kuma kalubale da suke fuskanta game da karamcin ma'aikata da kuma kudaden shirya zaman shari'a. Da yamma sai tawagar ta kasance a gidan kaso na nan da magaram inda da farko wakilin gidan kafitan Idi Adamu ya yi wa 'yan majalisar dokoki bayanin halin da gidan yake ciki musamman ma cinkoso wanda a yau jimilla yaro da babba maza da mata ya kai mutum 919 alhali kwa mutum 500 ne gidan ya kamata a ce ya amsa. Tawagar ta zagaya sashe-sashe musamman ma sashen yara ƙanana bangaren ɗiya mata sannan da kuma wajen maza. A ko'ina ɗan majalisar dokoki Kalla Mutari shugaban tawagar yana yi wa mutanen da ke zamna a gidan kaso jawabi kamar haka. Wuri ya mace an gaya mana duk wannan. Mun tambaye irin abincin da ake baku tun da an ce a ƙara abincin da ake baku. Mun tambaya mu ji in an gyara in ba a gyara ba kuma a gyara. Daga nasu waje su ma 'yan gidan kasan ta hanyar wakilansu sun isar da koke-kokensu ga tawagar sannan suka yi godiya ga wannan sabon tsari na ma'aikatar shari'a wanda zai sa nan gaba a rage dogon zama kafin a shari'a. A ƙarshen ziyarar ɗan majalisar dokoki Alhaji Hashimu Ibra mamba na wannan tawaga ya yi raskwanar abin da suka gani a nan da magaram. Ana so wannan wato canji da ake so ya faru ciki na ɗaya suna da ɗan matsaloli bisa kan yawan jujojin kansu. Na biyu suna da matsala bisa kan kayan aiki. Mu da su mun duba mun gani mun canza akwai abubuwa wanda ya zamanto suna cikin matakan da gwamnati ya ɗauka cikin wato tsarin kudi na 2022 inda wato kudin da aka keɓewa shari'a zai wuce daga miliyar 13 da ake basu zai kai wajen miliyar 20. Abinda za mu rike ina aiki da muka hoto abinda muka ɗauka muna tsammani mun ci mishi. Akwai matsaloli da yawa akwai abubuwa kuma wanda ya zamanto wanda za mu ƙara masu goyon baya. Domin karrama mutanen da ke zamna a cikin gidan kasan albarkacin wannan ziyara kwamitin ya sayi maraƙi guda 3 wanda aka yanka domin a faranta ran al'ummar da ke zamne a wannan gida. Duk dai a da magaram ɗin babban magajin garin Abdurrahim Balarabe ya jagoranci wani biki a ranar jiya na buɗe waɗansu sabbin asibitoci guda 4 da aka gina a cikin birnin da magaram. Hukumomin sun yi wannan kokarin ne domin kyautata koshin lafiyar jama'a musamman 'ya'ya mata da kananan yara. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoton domin karin bayani. A hukumce tun daga yau nan ana iya cewa waɗannan gidajen asibitoci kamar guda 4 sun buɗe koyoyinsu inda za su tafiyar da aiki gadan-gadan. Musamman ma wato gidan yara na huskar district sanitaire sannan da sai ta karkada da gidan aihuwa wato maternity ta jan likita sannan da kuma sai a kanyar malam gaja dukkan su cikin katriyam arrondissement communal ko kuma in ce wato komin ta 4 wannan ka domin ƙara kyautata lahiyar wato uwa da ɗa musamman ma ta yadda za a kula da rayuwarsu gadan-gadan ba tare da waɗansu matsaloli ba. Saboda haka shugaban babbar da'irar birnin da magaram magashin gari wato malam abdullahi balarabe a cikin duk zagayen da yi ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi. Sa'annan jaram kaɗan bayan kammala wannan sabgogi ya tattauna da 'yan jarida inda ya kada baki ya ce likitoci guda 2 wato likita ta karkada da ta kanya su wannan wato masu hannu da shuni ne suka gama ƙarfi da gwamnati suka yi gina wannan guraren kuma suka
kawo kayan aiki suka zuba, kuma gwamnati ta kawo ma'aikata ta sa a ciki, mu ko meri muka kawo kananan ma'aikata wato wani manoeuvre wani guardian mu ko muka sa a ciki dan komi ya tafi daidai. Wasu kuma in ka ɗauko kamar misali ita wannan pediatry likita kananan yara ita wato dangance da hulɗa da muke da jamus, to shi ne aka samu wannan kuɗi aka gina wannan likita musamman saboda kananan yara. A nan gurin abin da nake so in kwanta conseil regional ya jagoranci abin, kuma Allah ubangiji sa har yau abin ya zo ya kahu a cikin garin da magaran, wanda kuma yara na cikin garin nan za su amfana da shi. Karshen magana shi ne maternity ta jan likita ko in ce ta share zamana. Ita nan gurin abu ne wanda aka yi namijin kokari ne wanda mutane na unguwa suka hada kudin su, wani ya ba da kudi, wani ya ba da kayan aiki, wani ya zo ya sa hannun shi, haka aka zo aka daidaita yau ga an gina maternity kuma wadda fi sabilillahi ko mun ta daidai. Dole ne kuma in yi amfani da wannan dama in gode masu mutanen da suka yi kokari suka gina wannan maternity. Mu kuma a matsayin mu na meri bayan wannan mai gadi ko kuma wannan maneuver da zamu kai, to akwai kuma wani dan kokari da muka yi na kuɗi, musamman muka sai magani ya kai kamar na jika 600 muka je aka zuba a cikin wannan wato maternity. A yanzu ma ana iya aihuwa a cikinta. Bayan haka shugaban babban da'irar birnin da magaram ya yi amfani da wannan dama a dukkan wuraren da ya ziyarta domin shayo hankalin jama'a gabaki daya su saka hannunsu dumu-dumu wajen kula da waɗannan gidajen asibitoci daban-daban, musamman ma bisa kan sha'anin tsafta da kuma ƙara kula da waɗannan gidaje kamar yadda aka ce lafiya ita ce uwar jiki. Haka kuma daga nasu wajen magajin nan gari daban-daban na komin daban-daban da wato masu unguwa da kuma wato barumai da shugabannin wato ƙauyuka daban-daban sun ɗauki alƙawalin kawo tasu gudunmawa sosai da sosai na yadda za a kula da irin waɗannan gidajen asibiti don kowa ya ci moriyar abin ba tare da wani tashin hankali ba. Thomas Kalam sauraron mu a nan muka zo ƙarshen shirin na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka na gabatar muku da labaran nake fata alheri mu huta lafiya sai an ji manku.